Yadda aka gudanar da jana'izar Major Janar Rabe Abubakar kenan, tsohon mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya fa kenan ɗungurungum guda 'yan bindiga suka kama shi, suka rinƙa watangaliliya da rayuwar shi har ta kai ga ciwon shi ya tashi ya mutu a hannunsu. Wasu kuma ma su ce wai maciji ne ya sare shi a ƙafa, wasu kuma su ce wai 'yan bindigan ne suka ringa narka roba suna ɗaga mai a ƙafarsa. Labarai dai kala daban-daban. To ko ma menene da ya faru, wato magana ta gaskiya lokaci ya yi da ya kamata idan gwamnatin Najeriya da gaske take, ta koya ma 'yan bindigan Najeriya wani darasi da aya ta yadda har abadan abada ba za a iya ƙara samun wani mutum ya ɗauki makami da sunan zai garkuwa da mutane ba. Lokaci ya yi da ya kamata a nuna ma 'yan bindiga mummunan rashin imanin da sai sun yi nadama kasancewarsu 'yan bindiga. Sai an rinƙa roƙonsu su ɗauki bindigogi su garkuwa da mutane suna wallahi ba za su yi ba. Na rantse muku da Allah idan ba haka aka yi ba, har abadan abada wannan lamari ba zai ƙare ba, kuma sai ya kai matakin ban tsoron tsoro a nan gaba. Na rantse da Allah lokaci ya yi da ya kamata jami'an tsaron Najeriya daga sojoji, 'yan sanda, DSS, Civil Defense a haɗa wani lafiyayyen squad a ba su dukkan nau'ikan makaman da suke bukata, a yi amfani da jiragen sama, a yi amfani da tankokin yaƙi. Duk wani ɗan bindiga da ke faɗin Najeriya da wanda aka san sunan shi gawartacce ne, da wanda ba a san sunan shi ba, a rubuta sunayensu a list a bawa jami'an tsaro a ce su shiga daji kar su dawo ba tare da sun kawo waɗannan mutanen a mace ko a raye ba. Tun daga kan Bello Turji duk wani ɗan iskan ɗan ta'adda ko ɗan bindiga mai riƙe da makami a rubuta sunan shi a danƙa shi a hannun jami'an tsaro, a ba su umarni a ce su shiga daji, ba maganar dawowa, ko dai su kawo su a mace ko kuma su kawo su a raye. Kar su dakata su shiga dajin nan su fara gurguzar su ɗanɗana musu uƙuba wacce nan gaba ko roƙon mutum aka yi a faɗin Najeriya aka ce zama ɗan ta'adda sai ya yanke shawarar ba zai zama ba saboda ya san makomar shi. Idan ba irin wannan matakin aka ɗauka ba, ina muku rantsuwa da Allah nan gaba kaɗan arewacin Najeriya sai ta gargari al'umma rayuwa, kamar yadda yanzu muke ganin abubuwa kamar wasa, a kama wani, kwanaki sun kama sarkin gobir, ku duba datti da tsoho kamar sarkin gobir yadda aka nuno shi, idon shi ya yi jajajir, ya shiga cikin yanayi mawuyaci, ya sha baƙar wahala a hannun mutanen nan, haka ya mutu, babu abin da ya faru. Major Janar Alƙali zai wuce shi ma aka kashe shi, babu abin da ya faru. A 'yan kwanakin nan Brigadier Janar shi ma 'yan ƙungiyar Baboko suka kashe shi, babu abin da ya faru. Yanzu an kai ga matakin da ɗan iskan ɗan bindigan daji mara mutunci tsinanne la'ananne ka zo ka tashi ƙauye, ka yi bidiyo kana fasikanci da matan mutane, ku zo ku sa wa mutane haraji, ku ce sai an kawo kuɗi ko kuma ku tashi ƙauye, kun ci banza. Yanzu kun fara ɗaukan manya-manyan sojojin Najeriya su je su mutu a hannunku su ci banza. To in a haka za a ci gaba da tafiya, idan a haka za a ci gaba da tafiya, ina muku rantsuwa da Allah babu ranar da matsalar rashin tsaro za ta ƙare a Najeriya. Kun ga wannan abin da suka yi? Ba ina nufin dan ran Major Janar Rabe Abubakar ya fi ran kowa daraja da kima ba ne. A'a, ran dukkan wani ɗan talaka da waɗanda aka kashe yana da kima da daraja. Amma ina tabbatar muku daga wannan gaɓar idan ba a koya ma 'yan bindiga darasi a Najeriya ba, to wannan lamari ina da yaƙini babu ranar da zai ƙare. Amma daga wannan gaɓar ya kamata a ma 'yan bindiga darasi. 'Yan kudancin Najeriya a da suna ganin lamarin bai shafe su ba. Yanzu gashi nan an fara ɗaukan 'yan makaranta a kudancin Najeriya. Kun ga yadda 'yan kudancin Najeriya suka tashi tsaye suna ta zanga-zanga sai an dawo musu da 'ya'yansu. Mu kuma ta nan gefe a je a tashi ƙauye, mu labarin ma ya zama ruwan dare, a kashe mutane 50, mutane 70, bai ma zama abin tashin hankali ko abin damuwar da al'umma za su zo su nuna takaicinsu ko damuwarsu ba. Abubuwa suna ta faruwa ba a ɗaukan mataki ƙwaƙƙwara da ya dace. To yanzu gashi nan ana nema a danguzun ba ƙasar. A can gefen an je an sace 'yan makaranta guda 52 da malamansu. An ga yadda 'yan bindiga suke aiko saƙo waɗannan mutane har yanzu suna hannunsu. A nan gefen ga wani ɗan iska ya kama Major Janar guda ya kashe shi a hannun shi. Sannan shi ma ana nufin haka ta tafi a banza. To na rantse da Allah a wannan gaɓar kamata ya yi gwamnatin Najeriya ta koya ma 'yan bindiga wani mummunan darasin da nan gaba a roƙi mutum a ce ka ɗauki makami ka zama mai garkuwa da mutane. Ba za ka fara wannan aiki ba. Ni idan ka tambaye ni wace shawara za a bi a kawo ƙarshen wannan matsalar,
na sha faɗi kuma zan maimaita ta a yanzu. Tunda an kawo wannan gaɓar, na gaya muku Najeriyan nan tsayar da ita ya kamata a yi cak, ba ina nufin al'umma su fito su yi zanga-zanga ba. Ina nufin irin dokar da gwamnatin Najeriya ta saka a lokacin coronavirus, babu zuwa kasuwa, babu zuwa masallatai, babu tafiye-tafiye. Aka tsayar da Najeriya cak domin me? Ana gudun kada cutar coronavirus ta yaɗu ta ci gaba da kashe al'umma. To wannan matsalar ta fi cutar coronavirus hatsari, domin tunda coronavirus ta zo har ta kakkashe mutane, ba mu ga ta kashe adadin kwatankwacin abin da 'yan bindiga suke kashewa ba ma a sati. To saboda haka wannan matsalar ta fi coronavirus hatsari. Ni shawarar da zan bada shi ne, a tsayar da Najeriya cak, babu shiga babu fita duka sauran jihohin nan. Gwamnatin Najeriya ta yi selecting ɗin jajirtattu, zakakuran sojoji da 'yan sanda da civil defense, kai da dukkan wasu nau'ikan jami'an tsaro, a ba su dukkan nau'ikan makaman da suka dace. Na ce idan waɗannan sojoji ko jami'an tsaro ma ana ikirarin sun yi kaɗan, ba za su iya taking over ɗin 'yan ta'addan nan ba gabaki ɗaya da suke faɗin Najeriya ko faɗin Arewa. A nemi volunteers. Irin wannan abubuwan da ake, na gaya muku ran mutane ya riga ya zo ya kawo wuya. Idan kuka ce kuna neman matasa guda miliyan 1 da za su ba da rayukansu domin a kawo ƙarshen 'yan ta'addan nan, na rantse muku da Allah sai mutum miliyan 3 sun bayyana. Idan waɗannan matasa suka bayyana, a haɗa su da jami'an tsaro, duk wani gawurtaccen ɗan bindiga, kowaye shi a ba da litse shi, kada jami'an tsaro su yi kwana, a shiga babu hutu har sai an tabbatar da wannan mutumin yana hannu ko ya mutu. Kar a dakata a yi wata shara ta musamman da ba za a tsaya ba, sai an yi annihilating ɗin gabaki ɗaya 'yan ta'addan nan, a nuna musu ba su fi ƙarfin gwamnati ba. Da su da yaransu waɗanda suke musu aiki za su bani bayanan sirri akan infomomi da waɗanda suke da hannu a cikin wannan lamari a cikin jami'an tsaro, a ragargaje su gabaki ɗaya a once and for all, a gama da wannan matsalar take ci a gaba da addaban al'ummar arewacin Najeriya. Idan ba haka aka yi ba, babu ranar da matsalar nan za ta ƙare. Idan gwamnati za ta ɓata lokaci, sarakunan gargajiya na jihohi 19, gwamnoni na jihohi 19 na arewacin Najeriya, sanatoci, reps ɗinsu, malaman addini na ƙungiyoyin addinai daban-daban, izala, ɗarika, kai har da fastoci da ke arewacin Najeriya, ku yi gaggawa ku zo ku haɗu ku ce ma gwamnatin Najeriya ga abin da kuke so a yi a kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. A yi selecting ɗin jami'an tsaro adadin abin da ake bukata, a basu nau'ikan makamai, kai in ma babu makaman ne a nemi gudunmuwar al'umma su kawo kuɗaɗe da matasa, a dunkule a rubuta sunan rankatakaf 'yan ta'addan nan tun daga kan Bello Turji ka ai birki har sai an zo ƙasa, duk wani ɗan iska da aka san sunan shi mutanen jiharsa su aiko da sunan shi, su faɗi dabarsa da inda yake, a ba da hoton shi, a ba jami'an tsaro su shiga dajin nan. Jama'a idan jami'an tsaron nan suka shiga kar su dawo sai sun kashe gabaki ɗaya 'yan ta'addan nan. Wanda aka kama ya shiga hannu, wanda bai shiga hannu ba aka yi gaba da shi a kashe shi, kar a dakata sai an yi wannan aikin. Na rantse da Allah babu wata hanya da za a bi a kawo ƙarshen wannan matsalar rashin tsaron idan ba wannan ba. Duk wata hanya da aka bi a wannan karan ɓata lokaci ce, mai da hannun agogo baya ne, ba so ake a kawo ƙarshen wannan matsalar ba. Idan da gaske so ake a kawo ƙarshen matsalar nan, na rantse muku da Allah wannan hanya ita ce hanya ɗaya tilo da za a ba kawo ƙarshen 'yan bindigan nan. Babu wani ɗan bindiga a faɗin Najeriya da al'ummar jiharsa ba san sunansa ba, ba san yankin da yake wannan harkar ta dabancin ba. Duka faɗin Najeriya babu. Duk wani rikakken ɗan ta'adda an san sunan shi. Wasu TikTok suke yi, wasu su fito kan Facebook. Bello Turji series ya mai da harkar ta'addanci. Bayan lokaci har sa'insa yake da gwamnati, ya fito ya bidiyo ya faɗi abin da ya ga dama. Akwai ire-irensa ga su nan kaf an san su. Dan gaba mutanen nan in suka zama mana ƙarfin kafa, ba sai su zo su tarwatsa arewan gabaki ɗaya ba, ana nan an zira musu ido. Kai jama'a yanzu a ce matakin Major Janar na sojoji wanda ya kasance mai magana da yawun rundunar sojojin Najeriya an hallaka rayuwarsa kamar an hallaka rayuwar ƙuda? To billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'annan 'yan ta'adda kamar yadda na gaya muku, duk wata jiha akwai 'yan ta'adda, kamata ya a umarci jihar nan da wanda aka san sunan shi da wanda ba a san sunan shi ba, su al'ummar jiha sun san sunayen 'yan bindiga, su rubuto sunayen wa'annan 'yan bindigan da kuma hotunan su. Kakkab jami'an tsaron Najeriya a basu a kaddamar da wani operation da ba za a yi kwana ba, sai an ga bayan 'yan bindigan nan, sai an tabbatar ka mutu ko kana hannun gwamnati da kai da yaranka, sannan a dakata. Idan ba a ɗauki wannan matakin ba fa, bakin alƙalami zai bushe, a kai matakin da ba za a iya sarrafa mutanen nan ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Waɗannan mutanen abubuwan da suke yi enough is enough. Lokaci yayi da ya kamata a taka musu birki, a confronting ɗinsu. Babu wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfin sojojin Najeriya. Mu mun sani. Jami'an sojojin Najeriya babu wani mutum da ya gagare su, za su iya hallaka shi, za su iya kama shi ko shi waye su ga bayan shi. Saboda haka irin wannan abu da ake yi, lokaci yayi da ya kamata a dasa masa aya,
a yi abin da ya dace a kawo ƙarshen mutanen nan. Ba wai jira za a yi sai lokacin zaɓe ba a ce wai za a canza gwamnati ko za a canza ministan tsaro ko za a canza waye a kawo ƙarshen matsalar. Babu buƙatar haka. Aiki ya kamata a fara yi yanzu tuƙuru da zafi yadda ƙasar nan take nema ta shiga wani yanayi, ga 'yan kudu suna zanga-zanga, ga nan arewa a kashe wancan, a tashi wancan ƙauyen, a je a hallaka waɗancan mutanen, a nuno mutane suna tsalle a ruwan cikin wani bawan Allah suna duka, suna bulala, suna kama matan aure suna zina da su, a ce an ƙyale su. To wannan gaɓar ita ce lokacin da ya kamata a yi wannan aikin. Ba mutane ba ne za su ɗauki doka a hannunsu, jami'an tsaro ya kamata a ba umarni su shiga dajin nan. Kamar yadda nake ƙara maimaitawa, a rubuta sunayen ilahirin 'yan ta'addan da ke faɗin Najeriya masu dabobin nan, a bawa jami'an tsaro a hannunsu, kar su dawo sai da su a mace ko a raye. Wannan shine mafita ɗaya tilo da za a bi a murƙushe ayyukan ta'addanci na dindindin har abada a faɗin Najeriya. Ba wani lamari ba ne na a tsaya wai sai an canza gwamnati ko a ce wannan gwamnatin ta kasa samar da tsaro a canza wata. Magana ta gaskiya babu wannan maganar. A cire wannan maganar a aje ta a gefe. Magana ce ta aiki yanzu idan fa da gaske ƙarshen matsalar nan za a kawo. Jama'a wannan shine sakonmu. Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala duk mai hannu akan matsalar rashin tsaro, Allah ka tona masa asiri, Allah ka wulakanta shi, Allah ka jarabce shi da musiba da shi da zuriyarsa. Abin da ya samu akan wannan matsala ta hanyar gwamnati ko ta hanyar sace mutane, ya Allah ka haramta mai cin su lami lafiya. Amin ya Allah.